Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ga ni gaba al'ada ta bace ba mai da martani ko kuma yin maye yawanci bidiyo na magana, saboda shi shuru akwai hikima a cikin shuru. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man samata naja, wanda ya shiru hakika ya tsira. Shi yasa ban cika yawan yin magana, ban cika yin magana mai da martani da magana ba. Amma kai zan dan mayar maka, saboda naga kayi magana. To idan so kake dai a kula ka, an kula. In so kake yi ma wani abu ne dai, to dai an bayar. Abinda na sani shine ni ba mutum bane ma'abocin. To ni ga al'adata shine ban cika yin blocking din mutum ba in yi min abu. Musamman ma mutum magana ya faɗa min ba zagi ba, amma mutum ya yi zagi ina yin blocking ɗinsa, saboda shi ya nuna cewa ba ɗan tarbiyya ba ne, bai san tarbiyya ba. To kai ba zagi kai ba, ƙanin zagi kai, domin ka ce ko kai ina ne garinku. Ai in kana da asali, in dai ba ɗan kwalta ba, na fi ka asali, gaskiyar magana. Na fi ka asali. Na fi ka asali. Duk da ban raina naka asalin ba, amma tun da ka ce da ni tambaya ce kai mun, to bari in gaya ma asali na. Ni an haife ni a unguwar Ɗandago da ke cikin birnin Kano, wadda take kusa da Mandawarin da take kusa da masallacin Juma'an da yake da makwabtaka da gidan sarkin Kano. Sannan mahaifiyata ma ita ma an haife ta a cikin gari, unguwar Dausayi, Gyaranya kenan. Tsakanin Ɗandago da Gyaranya tafiya kaɗan ce, wanda a yanzu shekarar ta wajen 70 da wani abu. To ita kanta mahaifiyata a cikin garin Kano aka haife ta, wanda amma kakan daga iyayenta mutanen Madobin da take cikin garin Kano. Mahaifina shi ma mutumin Kura garin Malam, a garin da ake cewa Yadakwari, kuma haifaffen nan ne, iyayen shi ma ɗin nan ne. Takaice ni uwa da uba mutumin garin Kano ne ni. Ban san asalin da kake magana ba, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa min husnul islami la mar'i tarku ma la ya'ni. Yana daga kyan musuluncin mutum ya bar abin da ba zai amfani da shi ba, ko babu shi huruminsa a ciki, ko babu sharafinsa. Maganar da na yi ban yi ta ga al'umma amma ba, na yi magana ne akan Abdulgaya kuma na gaya ma ɗan uwa ne, kuma aboki ne, kuma abokin raha ne. Masu bibiyan mu ma duk sun san yadda muke raha tsakanin mu, kuma rahanmu na tabbatar tana burge mutane, domin muna ajiye ta a mahallin da ba mu keta alfarmar junanmu ba, kuma ba mu ƙetare shari'a ba. Dan Allah, ni ina horonka, idan da akwai wani abu wanda kake jin haushi na domin sa, wannan ra'ayinka ne. Ni dan adam ne, ba lalle ne ya zama kowa ina iya burge shi ba. Dole na tabbatar akwai waɗanda suke sauna ko nake burge su, ko kuma waɗanda ba na burge su kuma ba sa suna. Wataƙila kuma ka bari kawai daga Allah ne wani dalili da yasa ba sa suna. Ban jin haushin su kuma ban damu ba, domin na san komai da kake gani kaddara ce ta Allah. Amma dai babbar shawarar da zan baka shine ka yi ƙoƙari ka fantu da ɗabi'a irin ta mutanen kirki. Kaga social media nan da comment da posting, wallahi sai bayan babu kai za ta ɗauko irin wanda ka yi, wanda aka yi dace ka yi su a bisa daidai, a yi ta yabanka da su, a ne maka addu'a. Wanda ka yi a kuskure kuma sai ka ga abin ya zama somehow, domin in an yi posting ɗin za ka ga sai dai mutum ya daure maka addu'a, kasancewar ka musulmi, kuma kasancewar bawa da ubangijinsa, sai su ma'ana ba mai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa.
wannan nasiha ce ne maka a matsayinka na mai hankali, amma idan ka ƙetara daga wannan nasiha da ne maka to zan ƙetara. Dan cikin garin Kano ne ni, idona a buɗe yake. Wallahi la'azimu da ba don tarbiyya ta gida ba kuma da iyali da aka tara, in mun yi abu lallai iyalinmu za su gani. Da watakila in aka ce da kai ka gayan wannan maganar ba za ka gayan ba, da kuma face to face ne ma, Allah in an ce ka gayan ma ba za ka gayan ba. Ina fata Allah ya shirye mu baki ɗaya, ya ganar da mu kuma ya hane mu shiga haƙoƙin 'yan uwanmu wanda Allah baya yafewa, ko da a ranar lahira sai dai su 'yan uwan namu da muka shiga haƙƙinsa su yafi. Wassalamu alaikum, da fatan in kunne ya ji jiki zai tsira.